Hausawa Top TV tashar al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa shahararren malaman addinin musulunci nan na Kano Sheikh Ahmad Bamba rasuwa, wanda aka fi sani da Qala Haddasana na jihar Kano. Masu mu gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto akan rasuwar malamin. Allah ya yi wa babban malamin addinin nan na Kano Sheikh Ahmad Muhammad Ibrahim Bamba rasuwa, wanda aka fi sani da Qala Haddasana a yau Juma'an nan. Wasu iyalansa ne suka tabbatarwa da jaridar BBC Hausa labarin rasuwar tasa. Fitaccen malamin ya yi fice ne wato a wajen karatuttukan hadisi, inda a da can yake wato karantarwa a masallacin BUK, amma daga baya ya buɗe nasa wajen mai suna Darul Hadis. Malamin ya rasu ne bayan gajeriyar rashin lafiya, inda ya kwana ɗaya wato a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Iyalansa sun sanar da cewa za a yi jana'izar malamin a masallacin Darul Hadis da ke unguwar Tudun Yola a birnin Kano bayan sallar Juma'a. Wani daga cikin 'ya'yansa, Abdul, ya shaidawa jaridar BBC cewa ya kusan shekara wato 82 don an haife shi ne wato a shekarar 1940. Qala Haddasana, kamar yadda aka fi saninsa da shi, ɗan asalin wato ƙasar Ghana ne, kuma a can aka haife shi. Ya dawo Najeriya ne bayan da ya yi karatun wato digirinsa a Saudiya, sai ya koma wato Najeriya ya fara koyarwa a Jami'ar Bayero ta Kano har ya yi digirin digirgir. Ya koyar a fannin Islamic Studies, kuma ya jima yana koyarwa a cewar ɗan nasa. Malamin ya bar yara guda 28 zuwa 30 kamar yadda ɗan ya shaidawa jaridar BBC Hausa. Babu shakka jihar Kano an yi cikakken rashi na wato malamin nan wato Sheikh Ahmad Bamba, wanda aka fi sani da Dattijo, wanda a cikin malaman jihar Kano gabaki ɗaya yana ɗaya daga cikin dattawan da suke a cikin malamai, kuma mai faɗa a ji. Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kansa, ya masa rahama, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Nan gaba kaɗan wato za a yi sallar tasa a masallacinsa bayan da sallar Juma'a, kuma insha Allah za ku gan mu ɗauke da wato jana'izar tasa. Na tuno da wannan rana, aikin ka bai karɓar ka. Bismil ilahi Allah kalikin halittu, kai halittu a ciki kai mu mutane, sannan kai aljanu har ma dabbobi jam'u, tsuntsaye duka har ma ƙwari fa dukansu. Ba wanda zai rage a cikinmu idan mutuwa ta zo. Jama'a na yi sallama a gare ku wannan rana, wani baiti na ɗauko wanda zai sa jiki ya yi sanyi, na abin da ya zamto wajibi kuma dole a kanmu. Rabbi na roke ka, ka bani ilhama na karanta, na tunawa mutane hadarin ta wannan rana. Jama'a mi tunani, duniyar nan ba komai bace, mi tunani sosai, kullum raguwa fa ke yi. Mutuwa yau ta zo ta ɗauki waninka kana gani, wata ran a idanka za ta zo ta ɗau abbanka, ka sani wata ran fa kanka za ta juyo ɗan uwa.